Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Kuna samun duka shirye-shirye daga Mankal TV. Ku danna subscribe sai ku danna ƙararrawa domin samun duka shirye-shiryenmu akai-akai. A yau ne za ku samu labarin kama wasu mutane da 'yan boko haram suka yi a hanyar mungono, jihar Maiduguri. Ma'aikata biyar da suka shiga hannun boko haram sun fito suna kukan taimako a wani bidiyo. Ma'aikatan ba da agaji 4 da wani mai gadi guda da suka fada hannun 'yan ta'addan. Ƙungiyar boko haram sun fito suna roƙon gwamnati tarayya da ƙungiyoyinsu su kawo musu ceto. Waɗannan bayan Allah sun yi wannan kira ne a wani bidiyo da ƙungiyar boko haram ta fitar. A wannan faifan bidiyo mai tsawon mintuna 3 da daƙiƙa 37, an ga waɗannan ma'aikata da ke tsare suna kira ga hukumomi da gwamnati su cece su daga hannun 'yan ta'addan boko haram. Daga cikin ma'aikatan da aka tafke har da masu aiki da ƙungiyar Action Against Longer da Rich International Rescue Committee da kuma wani jami'in gwamnatin Barno. Wannan bidiyo ya shiga hannun jaridar Daily Trust. Kamar yadda aka samu labari a ranar Litinin 29 ga watan Yuni, ga abin da ma'aikatan suke faɗa. Sunana Abdulrahman Babagana. Ni ne jagoran hukumar agaji na SEMA a garin Mungono. Na bar Mungono a hanyar zuwa Maiduguri. Suka tafke mu. Yanzu muna sansanin zuwa Maiduguri. Yanzu ina hannunsu. Ina roƙon gwamnati ta ceto mu daga wannan hali. A ranar 1 ga watan Yuni muka ci karo da su. Kuma yanzu da nake magana yau 21 ga watan Yuni, ku taimako ku cece ni. Haka bayan Allah yake faɗa. Shi ma Abdulrahman Dungus wanda ke tare da Rich International ya fito yana cewa wasu daga cikin sojojin Khalifa ne suka kama shi akan hanyarsa ta zuwa mungono. Ina roƙon ƙungiya ta yi yadda za ta iya ta fitar da ni daga wannan hali. Shi kuma wani mai gadi mai suna Joseph Prince cewa ya yi ni ma'aikacin kamfanin tsaro ne na Algiers Security ne. Shi ma ya roƙi a kawo masa ɗauki a raba shi daga hannun 'yan ta'addan da suka tsare shi na kusan wata guda. Ishaku Yakubu wanda jami'i ne da ƙungiyar Action Against Hunger a jihar Barno ya ce a ranar 8 ga watan Yuni 2020 sojin Khalifa suka tare mu akan hanyar komawa Maiduguri daga Mungono. Luka Publius da ke aiki da ƙungiyar International Rescue Committee a Mungono ya fito yana cewa a ranar 8 ga watan Yuni 2020 na baro Mungono zuwa Maiduguri sai na haɗu da sojojin Khalifa. Ina roƙon IRC su zo su cece ni daga hannunsu. Allah ya kiyaye mu, Allah ya kare mu, Allah ya taimaki ƙasa Najeriya, Allah ya ba mu haɗin kai, Allah ya ba mu shugabanni na gari, Allah ya ɗora mu akan zalunci da azzalumai. Allah ka saka mana